Ya kuwa Fadumawa, ya kuwa Fadumawa, ina kuke Fadumawa masu aƙidar ƴar Rasulu. Ina kuke Fadumawa masu aƙidar ƴar Kamalu. Ina kuke Fadumawa masu aƙida kan Batulu. Ga wani sako zana baku, an zo gwada banda kan masu bacci dole a yau su farka. An zo gwada banda mun san ciyawa mun kuma gane shuka. An zo gwada banda in an faɗa mu ne nan za mu tanka. An zo gwada banda in ba ka yi to kar ka sake ka leka. An zo gwada banda zan da laya in kuma kunce sarka. An zo gwada banda sai an yi ganga an kuma doka jarka. An zo gwada banda sai ka ji kanka da kanka da kinganinka. An zo gwada banda sai ka ji Fatima har a cikin kashinka. An zo gwada banda ba a bukatar jin wani banda binta. An zo gwada banda ba a bukatar jin wasu sai gidanta. An zo gwada banda ba a faɗar wasu sai dai a halinta. An zo gwada banda ba a jiran wasu sai sun zo fatarta. An zo gwada banda sai mun bi mun ji abin da aka yi gare ta. An zo gwada banda sai mun ji wanda suka yi watsi da binta. An zo gwada banda sai mun ji manufar kashe 'yan gidanta. An zo gwada banda sai mun ji hujjar kuyan kabarinta. An zo gwada banda sai mun ji yadda take kuka da kanta. An zo gwada banda sai mun ji waye tabo ta cikin isarta. An zo gwada banda mun daina shakku mun kuma ɗaga tuta. An zo gwada banda sai mun faɗa ko da ko za a karmu. Iya haka mamu ya ishe mu. Da Fatima aka san mu iya haka mamu ya ishe mu. Da Fatima aka san mu iya haka mamu ya ishe mu. Abinda ya doki kaina ya sani nake kwanan kasida. Irin furcin da sayyidina Ali yayya akan shahida. Yace kadarin da Allah ya mai tsayuwa da rukun ibada. Diddan Fatima ne, diddan Fatima ne, diddan Fatima ne har aka mai rawanin imamu. Mu fara kaɗaita Allah su buru kudusin alwahamu. Rabbul malakuti rabbul malahim rabbu. Mu roƙi abin da duk muka so shi Allah bai da babu. Wasu na bin malamai, wasu na bin malamai, wasu na bin malamai mu ko mun ce Allah ka ishe mu. Da Fatima aka san mu iya haka mamu ya ishe mu. Mu je mu wuce ba kowa ya zo mu zube a gaban sharifi. Ɗawai su uban ado shi kaɗai na gana iya sanya gufi. Muna al'alawi zamanin ka garin ka ka cinye kofi. Kasar mu da shehunai, kasar mu da kadumai, kasar mu da malamai amma mu kai ɗaya ka ishe mu. Da Fatima ne kai mai nauyi na ɗauka kan matar Aliyu. Zan baje koli yau a gidan mabaru gadiyar ƙauyu. Ina neman ijaza ka sa dukuji kan tallo ayyu. Rasulu ka ba mu dama, Rasulu ka ba mu dama, Rasulu ka ba mu dama mu sauka gidan fitilar garinmu. Da Fatima aka san mu iya haka mamu ya ishe mu. Salamu alaiki ummul muqamu buruzi da jalli zati. Salamu alaiki darul ulum katangar alubaiti. Salamu alaiki babu salamu sa'adati ya fito haji. Salamu alaiki yar fatul agalaki gida da fenti. Salamu alaiki yardajjiya yarge mana ya biyuti. Salamu alaiki tatacciya mun zo neman sabati. Salamu alaiki jigon ibadar rabbu ki shata shati. Salamu alaiki mai sa halittin rabbu su kama seti. Salamu alaiki narkar ruwa ne sauka har a titi. Salamu alaiki ummul husaini safinatin najati. Salamu alaiki ya murmushin hahuti da jabbaruti. Salamu alaiki ya lailatul qadar malakuti binti. Salamu alaiki zinariya jawaril kalimati umma. Salamu alaiki ya banga bangar Allah ran kiyama. Salamu alaiki kofar ganin manzan Allah hukuma. Salamu alaiki zara uga ɗaya wacce ta zarce goma. Ga ɗaya wacce ta zarce goma. Sakinatu kofar arziki ce, Zuwairatu ne babban rabo ce, Sa'adatu birnin lamani ce, Shafa'atu kai warakar
jiki ce, Fadila ta buyan zahiri ce, na ayatu kayan rabbana ce, ina ya ruyin kaliki ce, dalika ta hanya ce ta zarce, wasilatu ko igiyar yabo ce, uwar mu uwar manyan gari ce, fara ku ji tsokar shugaba ce, furrata aini na dike ce, jinin ne ke bin zuciya ce, sannan ruyin mursali ce, kalaman bakin Mustapha ce, bayan Allah Fatima ce, an shiga dan mulkin sake ce, ga kursi ta Fatima ce, zama tashi na Fatima ce, bulan da na kwanta Fatima ce, cikin bacci na Fatima ce, abin da na saka Fatima ce, muradin raina Fatima ce, Fadilatu ne babban mukami, Jamalatu yar badarin jamani, Salimatu yar subulis salami, Badiyatu yar badarin jamani, da kyau aka san ciki zo ki gifta, shigar girma sai zarabinta, yanda na ganki na ya da kota, na ce ni ban da abin bukata, mu daga ke mun kulle kofa, sannan uwa ne canza siffa, tsarin iyaye mun masifa, iya haka ma mu ya ishe mu. Na san wasu su mukamin su shine gwamna ne ubansu, sannan wasu ji suke yi da iko alƙalai gare su, sannan kuma ga waɗansu sarauta ce Allah ya ba su, kowa ya yi rayuwa, kowa ya yi rayuwa, kowa ya yi rayuwa, mu a bar mu da Fatima ta ishe mu, da faɗin mu an kasan mu iya haka ma mu ya ishe mu. Ku dai bakin kamalan aje wala kafu kafar kelaya, domin ba wai hadisi ba ce kuma ba ta kama da aya, saki zance ɗan uwa wataƙila waɗansu su gane hanya, da kansu su dinga cewa, da kansu su dinga cewa, da kansu su dinga cewa, su dai Fatima ta ishe su. Ina kuke masu mugun gani masu canza kala da siffa, ina kuke masu cewa mu bar zara mu canza kofa, ina kuke masu cewa sai kun samu cikin musifa, karbun wabbala'u, karbun wabbala'u, karbun wabbala'u, dama ga doke gare mu, da Fatima aka san mu iya haka ma mu ya ishe mu. ko sallar daga ganni ina yi ne ganana, bace Allah bace amma kuma ta fi sabon ka auna, kai ba sallah ba ko da ko zikiri zan zo na zauna, sunan Fatima ne, sunan Alima ne, sunan Fatima ne, shine babban lazumin mu, da Fatima aka san mu. Idan ba su ba wa za su baka abinci su baka nama, idan ba su ba wa za su baka su ce maka yau ka koma, idan ba su ba wa za su dau wannan babbar husuma, su dauke sabar, su dauke sabar, su dauke sabar, sun dauke ilimi iya haka ya ishe mu, da Fatima aka san mu iya haka ma mu ya ishe mu. ana magana akan wacce Allah ke iya wawalinci, muna magana akan wacce kammala kai ke yi wa naci, muna magana akan wacce annabi ke kai wa abinci, muna magana akan, muna magana akan, muna magana akan wasu littar da ta gidan imamu, da Fatima aka sabu. In an yi dakan takatan kaɗan taka za a yi babu fashi, maganar da ta je sama ta fi wacce take kasa babu kishi, girma sai Fatima wani girman in naji an faɗe shi, sai in zabgane shi, in kuma kurma ihu, sai in kulla shewa na ce mu Fatima ta ishe mu, da Fatima aka san mu iya haka ma mu ya ishe mu. Sakina ki koya damammakin da idan na buza na barki, Zuhaira jike kina kura shaukin masu tafaukurin ki, wani bai san shugaba ne zai kalle ki ya kasa shauki, sai in kafuri ne, sai in kafuri ne, koki kan ya zirawa da masu sun tsane mu, Fatima aka san muna kin wanda ke kin Fatima ko shi ne ubanmu, muna san wanda ke san Fatima ko da za ya karmu, ba ma shakku a raja akan takwamin baza dukiyar mu, in dai Fatima ce, in dai Fatima ce, in dai Fatima ce akan tabu sai in bar kasar mu, da Fatima aka san mu iya haka ma mu ya ishe mu. na san ko ban faɗa ba kin san wa kika baiwa aikin, ke kika saka waƙar, ni furtawa ne da shauki,
ki kara mayar da ni kalamin ki na zayyana lamarin ki. Baban gida mafaka ne, baban gida mafaka ne, baban gida mafaka ne, abinda na zo ne ma ki bamu da Fatima an ga san mu. Iya haka mamu ya ishe mu.